saboda rashi na Allah, saboda rashi na rabu ne. Assalamu alaikum, malam barka da hutawa. Ina kwana, in tashi lafiya da aiki. Wallahi kaga tun safe nake yawo da wannan kayan shushe na rasa wanda zai bani aiki da yunwa ina ji a kanne na basu suna jin shi ne nake so don Allah ko ka bani yankin takalmi ko kuma ka taimaka min da abin da zan je mu ci abinci da kanne jin yunwa shi ne nace zan zo don Allah ka taimaka min ko ka ban wankin takalmi ne ko dinki ko kuma don Allah ka taimaka mana da abin da zamu ci da amma ka dade kana sana'a ne na daɗe wallahi kuma duk sanda na fita da kai bai fi yi 20 ba wata ma ba na yi ko sisi haka nake da a gida. Allah sarki yanzu da ka canza sana'a nan da zai fiye. To ai ni ban san sana'ar da zan sake bane shi yasa duk wani sana'a da ni wahala kawai nake sha ba wata sana'a da nake yi dace kowace dan da aka kore ni ko kuma mai gurin ya ta gallaza min wahala. Amma yanzu zan yi ma hanya za ka tafi Kano kasan can ne cibiyar kasuwanci. Kano kuma ina da ɗan ne ainihin gida baran da tafiya a basu. Za ka tafi ko da ɗaya ne in ya so ganin ka sun kai nawa ne? Su biyu. To sai ka bar ɗaya kowa ne sai ka tafi da ɗaya ya kamata. To ai ba mu da kowa ba mu da uwa ba mu da uba ba mu da musan kowa ba ne ba sai wata baiwar Allah guda ɗaya da Allah ya ɗan da ita take taimaka min da kuma wasu abokan sana'a da muka taɓa sana'a da su kaɗai nake da su a rayuwa. Sai dai su in su zan barwa shi kenan amma ba lallai su yadda su karɓa min guda ɗaya. Za su iya karɓa. Shi kenan ba da amma. Inda yana zaman tare kan gaba da kowa an riga zama da rai. Haka ne. Yanzu abin da za a yi za ka yi leburanci ne? Insha Allah zan iya. To ni yanzu ni mesin ne yana aikin leburanci irin gini da sauransu. Za ka zo mu dinga dan aiki tare ko ta gida za ka dan samu na abinci da sauransu da wanda za ka bar makaninka da kuma wanda za ka samu kudin mota wanda za ka je Kano. Ba damuwa insha Allah zan yi insha Allah ba da wahalar da zan sha zan yi. Yanzu ga wannan waje ko gobe ka samu abin da za ku ci da kanyanka in ya so zuwa gobe sai ka zo ka same ni ba sai ka yi godiya ba ya riga zama da ya kan zuwa gobe ne za a san yadda za a yi in ya so ka zo ka same ni zan san yadda zan kira abokina can. To a ina zan same ka ne? To gobe ba zan wuce nan ba. Shi kenan na gode Allah saka da alkhairi kamar yanzu ko? Kamar yanzu ne za ka zo ka same ni nan Allah ya. To ubangiji saka da alkhairi Allah ya biya bukata na gode ba da amma kai Allah saka da rayuwa ba kana taimaka dan wanda kai ma da rana Allah ya taimake ka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da warhaka. Lafiya an tashi lafiya. A gajiya ne? Na samu isuwa ba? Wallahi na samu. Kakan nan ka ne? A bar su lafiya? An fara an tattabawa. Ba abin da za mu ce dai sai godiyar Allah. Allah shige mana gaba. Wallahi Allah ma in ka ji tarihin rayuwar za ka tausaya mana. Dama can abin da muka kasance iyayen sun zo da mu garin da ba san kowa ba a nan aka haife su kawai su tafi kasar mahaifiyar mu ta rasu mahaifin ya rasu bisa sakamakon da yin talauci to yanzu haka daga ni sai kalle na guda biyu akwai kanin mu guda ɗaya shi ma ya rasu sanadiyar ciwon yamma babu wani mai taimako a rayuwar nan ta duniya masu taimakon sun yi karanci kalila ne masu taimako saboda Allah duk wanda zai yi taimako sai dai ya yi dan ƙarya ba za a yi saboda Allah ba. Ka daina sa na zuciyanka ba ta ruwan zama ɗaya ba. Haka ne gashi na gani tun da kai ne na fi a wanda na samu. Akwai wata baiwar Allah mace da ta taimaka wa rayuwata. Bayan haka akwai wani bawan Allah da ya taimaka mu amma wannan labarin mai tsayi ne ba zan iya baka shi yanzu ba. Yanzu dai mu yi abin da ya kawo in yanzu za mu tafi mu kama hanya mu tafi kar mu makara ko. Haka ne. Ina damun ka da wannan. Don yanzu dan uwanka na cikin kamar wani baya tare da kai. Yanzu ga shi mu in ba ka da shi kam ai ba mai duba ka ko cikin kuɗi da mutum. Yanzu bari mu je za mu tana za mu je ko wata shan da yake bakin hanya. Saboda rashi na Allah.
Habib ina ne ba mu je ina kai ne Habib ba inda ba mu je neman ka ba muka je can ba kwana can wurin aikin ma kwata-kwata ba ma ganin ku lafiya kam ai ba za ka gani ba wallahi saboda labarin yana da tsayi sai dai ka dan da gefe in baka labarin san wata nawa Habib neman ka muke yi ni da abokina da muke aiki tare ni ma fa za ka fa zaman kawai nake yi ba aikin gari ba na bai to yanzu ka gane sauri nake gobe insha Allah a ina za mu haɗu da kai in ya so in muka haɗu yanzu kai na gidan ku ne yake ina muna nan a hayin gada karkashin gada a nan muke ba na kusa da kuɗi ba Allah zan zo in same ka a wurin a'a ko dai zaka zo cikin gari na ka same ni a wurin ba yanzu abin da za a yi akwai wani guri a can gurin wajen makeran nan oh wurin matan can ina kira abinci na da bishiya a wurin na gane wurin insha Allah za mu haɗu a wurin ba da su zan zo ka tsaya a daidai wannan lokacin zan same ka safa ko insha Allah Allah Assalamu alaikum wa alaikum ka cika alƙawari wallahi cika nake jiran ka nan sai yanzu ke na ka kai kan jiya na ya kowa da kowa lafiya kalau to kana ji na inda muka tsaya mun yi alƙawari da shi za mu dinga fita leburanci sannan kuma na biyu zai mun hanyar zuwa Kano amma kuka je Kano me da ku yi shi ne ban sani ba wallahi dan alhajin can ne kowa shi bane wani ne daban wallahi wannan kawai ba ina shushaina ne na zo wucewa kawai muka haɗu da shi na ce don Allah ya taimaka min ya bani ɗinkin takalmi ko wankin takalmi yanzu ku je Kano ne me da ku yi ne ta wallahi ban sani ba ni dai kawai ya mun alƙawari ne amma koma dai mene tunda na amince zan je ai sau amma yanzu a wani hanzari ba ku ba dan uwa na ga jaji ina so zan bar muku shi a hannun ku amana sakamakon yana da hankali da nutsuwa amma gaskiya iya zan tafi da shi saboda ka san ya fara bin waɗannan yaran in na bar shi ban san halin da har yanzu iro bai bar halin sannan ba a yanzu da ya ga ba shi da yadda zai bai ga uwar bari ai ya bari muna bayan gari wa zai gani san nake barin su je in same su amma kuma kar na ka tsayin fashin ka barin dafi nan ka gani ma dai ba wani aiki nake har can ba balantana kaina yanzu kamin samu nan sa a ciki wahala yake ba wannan ai haka take amma abin da nake so da kai ai shi komai na Allah ne haka ne ko da shi ko babu shi idan Allah ya za ku samu ko babu san ba sanadiyarsa baka san budin da Allah zai muku bane dai ka taimake ni amma zan tuntubi waccan baiwa Allah da take taimaka mana in da yanda za ta rike min shi ko ta ba kai ba zai yi ba ma dai kawai kudin ku ne dole to ni ma dai za ko na aikin da nake nema a nan in ka ga samu shikenan sai mu na yi tare shikenan ba da Allah ya yarda to na gode yanzu shi za mu haɗu to Allah ne dai masani kawai dai tunda kaga inda nake muke haduwa kawai in muka tashi za mu haɗu shi ke ba damuwa da amma kana ji mu je ka nuna min kawai yanzu inda za mu dinga haduwa ne haka kawai ko mu je Samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi na Allah. To, Gaddafi, Iro, abin da ya sa na tara ku na ce ku tattara hankalin ku fuskance ni shi ne. Shekaran jiya da na fita shushaina, na haɗu da wani bawan Allah sakamakon wani da na yi ban samu ko naira ba. Mun haɗu da shi ne ina tafiya na ce don Allah don Allah ya taimaka mini saboda shushainan da nake wuni nake ban samu ko naira ba. Yace wuni nake yi ban samu ko naira ba. Shi ne ya ce mun to shi ba shi da wankin takalmi ko ɗinki amma zai taimaka mun da wani abu da za mu je mu ci abinci da ku shi ne na zo da shi ko ka ga na kawo muku wannan abin da muka ci. Ya min hanyar tafiya Kano ya ce zai tafi da Kano kuma Kano dai. To da wannan wahalar da muke ciki ba gara in je in nemo mana mafita fa ni ne fa gatan mu gaba ya da mu za je a'a kai dai ba zan je da ba zan barka a hannun su wannan ila abokina ka gane shi kuma wannan tunda ka san ba jin magana yake ba dole zan tafi da shi to ba damuwa yaya Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi amin haka nake so tunda yanzu kun ga da kai haƙurin mu za ku gani ku ci gaba da haƙuri yanzu kun ga suturin nan da su ne a cikin mu amma sanadiyar haƙuri da muka yi ga sha mun samu wacce take canja mana sufa to haka shi na Allah baya karewa a rayuwar duniya haka kuma
dukkan tsanani yana tare da sauki. Shi yasa ubangiji madaukakin sarki ya ce inna allaha ma'as sabirin, dukkan mai haƙuri yana tare da shi. Dan haka mu kasance da haƙuri. In dai ka kasance kana cikin haƙuri, insha Allah komai mai ƙarshe ne zuwa ƙarshe. Dan haka mu tashi mu tafi. Amma fa ku tsaya ku ji, wannan baiwa Allah ba zan gaya mata ba, dan na san za ta hana ni.